dan menene saboda rashin fahimtar addini sai ku kaurace gaba daya, wai sai kaga malami wai in ya shiga kasuwa wai ƙara dukunkuna rigar shi yake ma kar ta taba katan din trader kaza, wai makalewa yake haka yana kakkaucewa wai shi saboda tsarki. Me ya kai? Sai suka fassara mutane addini a karkace, sai suka zo suka rasa yadda za su. Haka aka je aka samu wani mugu sai da ya gama fassara mutane zuhudu akan cewa gudun duniya. Wata ran sai aka ganshi kuma ya je restaurant an hada mishi abu da salad da abubuwa kuma yana ci. Allah gafarta malam kuma lafiya yaya ka ce kuma ba kyau kaza kaza gudun duniya. Sai ya ce wai likita ne ya ce mishi ya rinka ci saboda waya abin kaji. To dama ka riga ka bushe ka kandame babu maiko jikinka, dole likita ya ce ka rinka cin abubuwan da za su da maiko jikinka mana. Kaga dabara. To amma ku ba a likita bai bada fatawa akan ku ba, dan haka yana nan haram. Don Allah me yayi zafi? Me yayi zafi? Abinda ake so ka kiyaye shine abu biyu. In ka kiyaye abu biyu shikenan, ka kiyaye haram ka kiyaye shubuha. Duk abin da yake haram kakkaci kakkasa kakka hau. Duk abin da yake akwai shubuha a ciki kakkaci kakkasa kakka hau, shikenan ka zauna lafiya. Duk abin da ya zama halal ne ferere an dauka an baka, ko kayi sana'a ka samu, wannan ya halatta maka, shikenan sai kai amfani da shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka Imam Ahmad bin Hanbali aka ce limami ne a wajen zuhudu, wajen taka tsantsan game da shari'ar musulunci, kar ya afka ma abin da bai halatta mishi ba. Imamun fil sannan kuma limami ne wajen tsantsenin kaucewa abubuwan da suke akwai shubuha a ciki, to yana da tsantseni a wajen wannan har ya zan limami. Sannan imamun fi sunna, limami ne kuma a cikin sunna. ولقد ثبت الإمام أحمد في المحنة التي تعرض لها ثبوت الجبال الرواسي. أكتي إمام أحمد يا تبتا يا كفي أو تجربا ودي تنكاري كفي وإرن كفي ورمن يمن يندواسو. ألا وهي فتنة خلق القرآن. إتتي فتنة رتوى قرآني مغانا الله نيكوكو شما حلتا نيتكين حلتون الله. allati istafhala amruha fi ahdi al-ma'mun, wadda al'amarin ta ya haɓaka a lokacin sarki ma'mun. Al'amarin ya haɓaka, aka samu malaman gwamnati, malaman bid'a suka ce qur'anin nan fa ba maganar Allah bane, fassarar maganar Allah ne. Me wannan magana take nufi? Misali yanzu idan shugaban ƙasa ya tashi zai yi jawabi ne da harshen ƙasa. Kasar da ake turanci yayi da turanci, kasar da ake yin abin nan larabci yayi da larabci. Misali yanzu shugaban kasar Najeriya in ya tashi jawabi yana da turanci, in yi jawabin nan da turanci, in aka tashi gidan rediyo Najeriya na Kaduna wannan jawabin nashi da turanci, amma kai da Hausa zaka ji shi a gidan rediyon Najeriya na Kaduna. In ka koma gidan rediyon Najeriya na Ibadan wannan jawabin sai ka ji shi da Yarabanci. In ka koma gidan rediyon Najeriya na Enugu wannan jawabin sai ka ji shi da Inyamuranci. To sai ya zama yanzu in ka zo kana sauraron gidan rediyon Najeriya na Kaduna, in ka ji an ce ya ku 'yan Najeriya barkanku da almuru, bayan gaisuwa muna fatan ƙasa lafiya kaza kaza, wannan jawabin sai a ce da an gama sai a ce jawabin shugaban ƙasa kenan. Amma shin haka shugaban ƙasa yayi? Ma'ana fassarar jawabin shi ko? To sai waɗannan batattu mu'tazila suka ce wannan qur'ani da kake karantawa idza jaa nasrullahi wal fath, suka ce ba haka Allah ya faɗa ba. Allah ya faɗa ne da wani yare wanda babu wata halitta da za ta iya fahimta shi. Lokacin da zai saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara wa Jibrilu shi da larabci, saboda larabci yare ne na halittu wanda gashi da harufa da kalmomi ana iya fahimta. Don haka sai suka ce to wannan qur'ani da ke gabanmu ba magana Allah bane, fassarar magana Allah ne. To daga nan ne wannan sarki sai ya dauki wannan muguwar aqida, sai aka mai da abin sai ya zama decree, doka ta ƙasa akan duk wanda yace qur'ani magana Allah ne za a yanka shi. Aka kama bayan Allah aka yi ta kashewa, aka yi ta kulla wasu. Imamu Ahmad a wannan zamanin ya tinkari wannan fitina, ya kafe, aka da kai, aka wulakanta shi, aka daure shi, aka kai shi idan kurkuku aka aje shi. Duk wata hanya almajiran shi da ƴaƴan shi suka nemi ko zai yiwu ya dan yi ta'awili dan a sassauta mishi, yace a'a yana nan, ba wani jawabi da zai iyakar magana kenan, Qur'ani magana Allah ne. Wata rana da tsanani ya tsanani sai aka kamo shi da Imam Shafi'i
bayan an dake su an lallasa su an casa su aka tara jama'a baki ɗaya a majalisar sarki. To jama'a waɗannan su ne malaman nan da suka zo suka kawo fitina suka raba kan musulmi suka ce Qur'ani magana Allah ne. To ka san jahili ba shi da control, jahili shi duk abin da aka lakana mishi shikenan sai ya ɗauka. Shikenan yanzu America da ta mai da mutane jahilai, shikenan da ta ce musu war against terror, su ma sai suka ce war against terror. Amma waɗanda suke intellectuals masu ilimi fa abinda suke bincike tukuna, let's define what is terror and what is terrorism and who are those terrorists. A san fassarar mecece ta'addancin tukuna. Amma jahilai irin su ainihin sauran kasashe, irin su Blair, irin su kasashen Rasha da irin Saudawa da sauran duk sai suka dauka yaki da ta'addanci, su ma yaki da ta'addanci. Amma kaga Bashar Assad, dan gidan Hafizul Assad, sarkin kasar Syria, da yake shi yayi karatu me yace, sai yace shi yana son a fassara mai, a bashi definition na terrorism tukuna, sannan ya sanya za a yi yaki da terrorism din, kuma su waye terrorist din. Kaga shi da yake doctor ne, ya yi karatu. Amma sauran da yake jakuna ne fa, shikenan sai suka ce to shikenan Bush yadda ka faɗa daidai ne, a ci gaba. Haka al'amarin yake a lokacin da aka lakana wa jahilai Qur'ani ba maganar Allah bane, kawai sai suka ɗauka. Yanzu a nan Maiduguri haka jahilai aka cuci jahilai. Malam Ja'far je nuna mutane aqidar musulmi, aqidar manzon Allah cewa Allah na sama. Shikenan sai aka samu arna daga cikin wasu malamai sai suka tashi sai suka ce a'udhu billahi, Allah yana sama, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai jahilai suka ce mu ba ma za mu iya faɗi ba, kaji jahili wa ba ma zai iya maimaita ba saboda tsabar imani. To jahili kenan. Waɗannan jahilai aka tara su a majalisa ana ta kallon su Imam Ahmad. Yanzu wannan ne yace Qur'ani magana Allah ne, la ilaha illallah, a'udhu billahi. To shikenan aka taru. To Imam Ahmad yaya kana da magana da zaka yi ce a iyakarta kenan Qur'ani magana Allah ne? Aka ce bai da ku bane. Aka da kai duka na wulakanci, aka lallasa shi, aka ce a koma da shi kurkuku. Imamu Shafi'i da ya ga yadda Imamu Ahmad yadda ku sai ya ce a tsaya, shi gaskiya yana da magana. Aka ce me maganar ka? Sai daga yatsun shi yace Al-Qur'ani, At-Taura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahima, sai yace hadhihi al-khamsatu kulluha makhluqatun. Yace waɗannan biyar ɗin gaba ɗayan su halittu ne, ma'ana ba ma wai Qur'ani ba, duka biyar ɗin nan. Amma shi tauriya yayi a lokacin kwanaye, yana nufin yatsun nan halittu ne ba ma Qur'ani ba. Su ko sai suka fahimci yanzu ya da ku ne ma ba ma Qur'ani ba, duka ma ya ce halitta ne. Sai aka ce Allah ya so ka tafi. Imamu Ahmad haka ya zauna cikin kurkuku da wulakanci da zagi, sai bayan da wannan sarki ya rasu, sai ya zan cikin 'ya'yan sarkin da'awar nan ta harbe su ta Imamu Ahmad. Haka wallahi ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da faɗan sunna. Kun ga duk sarakunan nan na ƙasar Hausa duk mun cinye gidajensu da ikon Allah, amma sai kowanne ya kife tukuna zaka gane. Amma kai a hankali, kai baka san abin da ake ciki bane. Duk mun cinye gidan yanzu da ikon Allah. Amma jira ake wane ya kife, wane ya sa kai, wane ya wuce, wane ya wucike, wane ya tafi. Duk waɗanda za su biyo bayan zaka ji su da tsantsar aƙidar musulunci ne, amma abin haƙuri ne kai baka da shi. Imamu Ahmad da awashi ashe ta shiga gidan sarki, wanda za aka nada a kujerar sarki sai zan yana da kyakkyawar aƙida irin ta Imamu Ahmad. Shikenan kwana biyu aka ce a dubi mas'alar Imamu Ahmad. Aka fito da shi daga gidan kurkuku, aka ba shi haƙuri, aka sake shi, aka kai shi gida. Ba daɗe ba sai aka haɗa maƙudan kuɗi, kuma sai aka ce a aikawa da liman gida, saboda liman ya sha duka, ya kamata ya ci wasu zabi ko 'yan talatala ko 'yan shila ko menene don ya gyagije. Imamu Ahmad aka kai mishi kuɗi dagawa, aka ce daga gwamnati. Ya ce hazihi ashaddu min tilka, ya ce wannan bala'in kuma ya fi wanda muka fito. Almajirai suka ce me kake nufi? Ya ce kana malamin sunna, gwamnati ta kullo kuɗi ta baka ka amsa. Ya ce to wannan bala'in gwamma kai zaman ka a kurkuku. Imamu Ahmad bin Hanbali ke, imamu ahli sunna wal jama'a. To shine aka ce ya tsaya tsaiwa irin ta kafaffun duwatsu manya-manya a lokacin da wannan fitina ta taso, ya kara aqidar musulmi. Shine sai malam yace tuwfiyal imamu Ahmad yawmal juma'a, imamu Ahmad ya rasu a ranar juma'a
الثاني عشر من شهر ربيع الأول سنة 41 و200 يا رسول أينهم واتو رانر قوم شابيو قوات الربيع الأول شكرا تقريبيو دا 40 دقيا عن 77 سنة هنا دا شكرا 70 دبقوا يا لوكتشو yau shekarar shi 1181 da mutuwa 1181 da mutuwa. Imamu Ahmad ibn Hanbali kenan, imamu ahli sunnati wal jama'a. Gwagwarmayar nan da Imamu Ahmad ya ita ta kara aqidar musulmi irin gwagwarmayar da Sayyidina Abubakar ne Siddiq ya lokacin da Annabi ya rasu. Wata muguwar aqida ta kusa ta shigo musulmi daga mutuwa Annabi ko rufe shi ba a yi ba. Umar ya tsalle ya ce manzan Allah ba mutuwa ya ba. Sahabbai suka ce ya rasu ba kana gani ba. Ya ce manzan Allah ne zai mutu kuna hauka ne? Manzan Allah ya tafi ganawa da Allah ku ce ya mutu? Annabi Musa ma ba ya gana da Allah ba, sai wasu suka ce gaskiya ne kuma. Shikenan wannan aqida sai ta fara neman ta yawo. Abu Bakrin yana da wata mata da ya aura sai mata gida a can awalil Madina, can wajen garin Madina a lokacin nan. Aka ce ran da Annabi ya rasu sai zancen ya kwana. Sai da aka ji ga mai ya taso takanas sai shigo cikin gari. Ya zo ya samu Umar a masallaci ya ritsa musulmi cewa ai lallai manzon Allah ba mutuwa ba, ya tafi ganawa da Allah ne. Wasu sun amince, wasu ba su amince ba, amma dai Umar ya zara takobi ya hau kan minbari ya ce duk wanda na je yana nishi wai manzon Allah ya mutu, yace sai na sa kan shi. Saboda haka nan da nan aka natsu, aka yi shiru ana jiran dai yadda Allah zai, sai ga Allah ya kawo Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq yana zuwa lafiya, ai Annabi ya rasu, sai ya natsu, sai ya wuce cikin ɗakin kai tsaye ya je buɗe inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da mayafi, ya sumbance shi. Abubakarin ya fashe da kuka ya ce tibta hayyan wa mayyitan ya rasulullahi, ya manzon Allah ko kana da rai ko ka mutu kanshi kake yi. Sai ya fito ya ce wa Umar sauko daga kan mimbari. Umar ya ƙi saukowa kawai sai Abubakar sai juya ya tsaya gefen mimbari ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Khutbatul haja tsaf da ya kawo aka ce duk mutane sai suka tarwatse daga gaban Umar sai suka dawo gaban Abubakar. Yana gama khutbatul haja sai ya kawo wannan ainihin aya: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أي النبي بايازو دوما بني كما يد سوران النبا da manzanni suka mutu shi ma zai mutu, annabawa baki ɗaya sun mutu shi ma zai mutu. Dan ya mutu ko an kashe shi sai ku yi ridda, ai wanda ya ridda kanshi ya cuta, bai rage Allah da komai ba. Wannan da suka tsaya akan addini kuma Allah zai ba su lada. Nan da nan sai ayar nan sai ta bugis jama'a. Umar saboda rudewa da ya zara takobi, yanzu sai takobi ta fadi, jikin shi ya sanyi. Anas ya ce sai muka ji kamar lokacin ayar ta sauka, da ashe duk ba mu fahimce ta ba. Akwai matsaloli da dama a sa'ad da ake karantar da kai, matsalolin ba sa shiga jikinka, sai abin ya faru to a lokacin ne sai ka ji a'a to yanzu ne fa fassara abin nan ta. Yanzu kullum ana ce maka kai hakuri akan addini, kai hakuri akan addini, sai ran da aka yi maka wani abin da zai kama kai hakuri, a ran nan ne ake son a ga wacce magana tana tasiri akan ka ko ba ta tasiri. Saboda haka Limamu Ahmad ibn Hanbali a wannan lokaci shi ya kwato aqidar musulmi da izinin Allah, kamar yadda Sayyidina Abubakar da Siddiq ya kwato aqidar musulmi a lokacin nan. In ba haka ba da sai aqida ta shiga cikin musulmi ai cewa ba zai yi annabi ya mutu ba. Kamar yanzu yadda wasu zindiƙai zaka ji suna cewa ai annabi ba mutuwa yayi ba, ai fa kuwa yayi, ai manzo Allah fa kuwa yayi, sai ka ji sai cewa ai to kai yaro in ba dan annabi fa kuwa yayi ba kaza ta yadda a yanka ta. Kaji makaryaci, wallahi ƙarya kake, annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Nassin alqur'ani da nassin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutuwa kuma irin yadda kowa ke mutuwa haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yawo ya je gari kaza, ya je karkashin kyalle kaza, ya je wurin suwa ne, ya je. Wannan aqida ce nasraniya, aqida ce ta kiristoci, kai baka sani ba. Kiristoci ne ke da aƙidar ai annabi Isa yana nan yana yawo yanzu a ko'ina, Maryamu ma tana nan tana yawo, har a nan Enugu State ma ba da daɗe wannan ba an yi da'awa cewa an ga Maryam uwa annabi Isa. To wannan aƙida ce ta Kiristoci, kai baka sani ba, ta shigo maka cikin musulunci. Shi yasa akwai buƙatar a karantar da mutane, a faɗaɗa musu game da sanin aƙida, a san aƙida kaza dan kan wata ta sanya maka ainihin kallabi ta shigo maka. Allah ya kiyaye. Imamu Ahmad kenan, Allah ya gafarta mishi. Ashharu musannafatihi
al-musnad wal ilal wa ma'rifatu rijali والزهد والرد على الجهمية وفضائل الصحابة والسنة والصلاة وما يلزم فيها والورع والإيمان وغيرها الكثير. yace shahararru daga cikin littattafan shi sune al-musnad. Shi yasa yau nazo maka da musnad, kaga musnad kana jin ana cewa musnad, yau dai kaga musnad. Wane mutum, wani aiki sai su Imamu Ahmad bin Hanbali malam. Imamu Ahmad